Katananku labarin Zaki da Samir. Akwai wani ƙauye mai natsuwa a bakin daji da ba kowa ke shiga ba. Akwai wani yaro mai suna Samir, yaro ne matalauci, amma yana da wadatar zuci da kirki da tausayi. Yana taimakawa kowa. Samir bai da komai, amma duk da haka yana buri da ya zama sarki, ba don iko ba sai dai taimakawa talakawa da taimakawa marasa ƙarfi. Wata rana da yamma, Samir yana yawo kusa da daji sai ya ji kukan zaki. Sai Samir ya bi sautin har ya isa inda wani zaki mai girma ke makale a ƙarƙashin reshen itace. Zakin yana kururuwa, amma Samir bai gudu ba. Ya ce da ladabi, ka yi haƙuri, zan taimake ka. Samir ya ɗaga itacen nan da ƙarfinsa har sai da cire shi. Zaki ya duka ya ce, ka fi sarakuna da dama jarumta da tausayi, zan baka kyauta akan haka. Sai kawai zakin ya ɓace a cikin dajin. Samir dawo gida yana tunanin al'amarin kamar mafarki. Da safe mutanen gari suka tarar da rawani na zinare a tsakiyar ƙauyen, amma an fasa shi gida biyu. A gefen shi akwai rubutu, wannan rawanin na wanda zai iya gyara abin da iko ya lalata ne. Sarakunan wuce gadi da attajirai suka zo don ɗaukar rawanin, amma duk da sun ƙoƙarta, rawanin sai ya yi nauyi da sanyi, ba wanda ya iya ɗaga shi. Mutanen gari duk sun ƙoƙarta, amma duk sun gaza. Ana nan. Wata rana Samir ya zo wucewa, nan da nan rawanin ya fara haske. Jama'a suka ce da mamaki, ko shi ne ɗan sarkin da muke nema? Kafin a ankara, dabbobi daga daji suka je, giwaye, tsuntsaye, birai, har da zakin nan suka tsaya gefen Samir. Zakin ya yi kururuwa, wannan yaron ya cece rayuwata, ba don lada ba sai don tausayi da jin kukan marasa ƙarfi. Shi ne sarkin da muke nema. Rawanin ya tashi da kansa, ya gyaru da hasken zinare, ya sauka kan Samir. Haka Samir ya zama sarki mai adalci, wanda ya mulki mutane da dabbobi da adalci, tausayi da hikima a zamaninsa. Babu yunwa, babu wariya, kuma kowa ya samu zaman lafiya. Kurunkus kan bera. Wata darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi, sarauta ba ta zuciyar mai iko ba ce, tana cikin zuciyar mai tausayi wanda ke jin kukan waɗanda ba su da murya. Ku biyo ni domin samun labari masu nishaɗi, masu darasi, masu gargaɗi. Don haka ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing, ku yi commenting, ku danna ƙararrawa. Sai an jima.